Alexander on the beat. I gotta do this. Nini, nini yaro da gari abokin tafiyar manya. Idan na shigo aini dole a bani hanya. Yaro nini fa amma bani raina manya. Da sunan Allah zana fara ubangiji na. Tubun salati ga manzanmu dan Amina. Allahumma salli ala sayidina Muhammad nabina. Yeah, ya Allah bal du'aya. Tabga jisma wa tabga layya. Ahki lak fi kullu layla hikaya. Kan soni na zamma raya. Allah tulba kum baraya. Katifil badu ri'aya. Lama tabgi layya. Bashilik fi aynaya. Zammiki wanka intanja miki kaya. Tira reme kamshi na sanya. Yeah, zandaw teki abaya na goya. Kay, kajeka dawba turiya. Koko air india. Kaje hargarin Ethiopia. Aini seba haushiya. Ni he seba haushiya. Allah alim kullu shi. Kan sanki ban fishi. Sotik fini ahla shi. Zuchi hata baya shi. Ansa nafsi wa kullu shi. Sanki baya shi. Hubbik rawa shi fishi. Zanche na dua shi. Inti malka wa malka shi. Ni sanki na kalma shi. Afriho ghani wa farfishi. Marfishinki baya shi. Matahawil ta gullu shi. Kaina na baki shi. Inti hilwa fi iya shi. Wishri ya ken dada shi. Nike da harkar da tafi karfin yara har da manya nike da garin tu har da maina kai mai hasada ka daina ka san lahira akwai hisabi ka daina Allah ka tsare ni hasada ko akan kaina.